ba zan bar ki ba ko kaɗan, sana ranki ko ɗan kaɗan sai in kar. Ko kin san cewa rayuwa ba ta da wani ɗanɗano a gare ni idan ba da ke ba? Domin a duk lokacin da na kalli idanuwanki sai in ji tamkar duniya ta tsaya cak. Kuma sannan dukkan matsalolina sun gushe. Ce mini so ruwan zuma ne cikin zuciya da me yayi zaune, sanke a zuciya wajibi ne cikin jikina da ruhi ne, na faɗa miki kin bijinin jikina kawai ke. Na san ba ni da komai da zan iya bayarwa, amma ina so in kasance haske a cikin duhunka, sannan na taimaka maka ka wuce dukkanin wani matsalolinka. Ke ba kya buƙatar ki bayar da komai, domin soyayya ki tafi komai daɗi a gare ni a cikin wannan duniyar. Tabbas ganin murmushinki a kowane minti yana sanya zuciyata ta cika da nishaɗi. Ba kowa zai gane ba yanda ke jin zoge dai har sau ya ɗarsu ko kuma yi maka barna ne kam soyayya. Na yi alƙawarin ba zan taɓa barinka cikin damuwa ba, kuma zuciyata ta aminta da kai. Sannan burina shine ganin farin cikinka ko da yaushe. Ko kin san cewa ke ce mafarkin da nake fata a zaman da zamu yi na gaskiya? Komai da kike gani a rayuwar nan zai zo ya tafi, amma soyayyar ki shine abin da ba zai taɓa gushewa ba a gare. Soyayyar mu tamkar ruwan sama ne, ko da za ta tsaya na ɗan wani lokaci, tasirinta ba zai taɓa gushewa ba har abada. Tabbas ina matuƙar ƙaunar ki har cikin raina. Na samu dama shi dama ba zan yi wasa da shi ba, idan kin bani dama shi dama ba zan yi watsi da shi ba. Dararo zubarwa kogi sai tara ruwa, tudu sai ya ɗebo ruwa, ruwan soyayya ta rike.